hankali ba zai sallau ba don ko yayi ma abin zazen yi igyarare ne haka ba cece ba ba cece ne in ka gyara sai ai baka batanci e wanda ya baci ya riga ya gama baci don Allah wade irin hali na munafurci malam kai yara da rayuwa ta inganci mai neman ka fanka da wahalan ne ne e wannan fa abun ai ai wetin da daga kin fito na ga kin yi nan me ke faruwa ne na kin kasa da kin kasa tun da zan zurga zurga kike ta yi a nan gurin wai me kike nema ne a wajen ne wai wallahi alaji dan kamfaina na wanke guda biyu na shanya a nan wurin bangansa ba ye wai muno ne cikin gidan nan gaba ɗaya da zaki duba shanyar kiki duba ki ga buki ganta ba har kina cewa an dauke miki shanya to mun uku ne fa daga yar aikin sai kai daga yar aiki sai ni sai ke a cikin gidan nan kuma da mun dan kamfai a rasa to kai wannan abin lamarin abin duba ne yayi ina ga miki dan dare da kike gani wallahi tallahi na ga miki ko mace ba ta taba yi ba in na koma wannan dan kamfan da kike gani eh ko gajeren wando to inda za ba ji ruwan kisha Allah da yake ba kina hacin aihuwa but wallahi tallahi na ga miki saboda to kin da kike gani a hannu take tana rike ne a hannu in suna tafiya da ita she da komai da kike gani babu ne ba za ta aikata ba kuma wannan yarinya da kike ga yar aiki a gidan nan Allah na ga miki ya zare ce wallahi na ga miki ya zare ce yanzu ta rike tana ina ke yanzu ina yar aiki take tunda wannan lokaci ta fita assalamu alaikum wai kin yar aikin gidan nan ina dan kamfaina da na wanke guda biyu hanan ne ba shi na suke ni Hajiya to ni Hajiya ni me zan yi da ina wasu inda ba nawa ba Hajiya to wallahi ko ki fito min da shi yanzu ko in dawo mataki wallahi wallahi Hajiya ki tambaye ko Alhaji Allah ya san ban sa ina wasu ye Don't subscribe. Don't